Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku saburbuɗo. Fina-finai guda 5 na musamman da suka fita a wannan satin. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda muka saba, wannan sune best 5 movies of the week. Kamar yadda muka saba, wannan shine fim na farko da kamfanin Sultan ya fassara, kuma American fim ne mai suna Masifa, wanda aka sani da John Wick. Fim din yayi matukar kyau, ba a magana. Sannan bugu da ƙari akwai fim mai suna Tabargaza. Wannan fina-finan gaskiya sun yi kyau, ba a magana. Duk mai buƙatar fina-finan mu yanzu, kamar yadda muka saba yin magana kowane lokaci, muna tura fim ne a Telegram. In kana buƙata sai ka ɗauka lambar wayar mu, sai ka yi mana magana a can Telegram, ko kuma ka ɗauke ta ka kira mu domin jin ƙarin bayani. Mun gode. Wannan fim shine fim na uku wanda muka zo muku da shi, shine Duka da Wuka. Yayi matukar kyau, na wancan satin ne, amma dai fim din yayi matukar kyau. Kamar da kuke gani, an haɗa best actors a cikin wannan fim din. Gaskiya 3 in 1 kenan wannan fim din, ba a magana. Sannan bugu da ƙari akwai fim mai suna Ƙeta. Wannan fim din shi ma yayi bala'in kyau sosai da sosai, da kamfanin Sultan. Sannan fim na ƙarshe shine fim mai suna Tero. Shi kuma wannan China fim ne aka fassara zuwa Hausa, aka sa masa suna Tero. Fina-finan nan sun yi kyau sosai da sosai. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.